Uy. Uy. Come on, he's vomiting blood, go. I'm a naka Janine. No? I tell my kaya I have Sayan Allah ya gandama rayuwanka zai kare ka yi hakuri. Da aminu. Wayo Allah na. Sai. Yanzu so wani zasu tafi da shi. Mutaba irin wannan. Dinna wata. Gaba ɗaya fa ya kare. Karfinka ya kare. Karfinka ya kare. Numfashinka na yin sama sama.